Fasahar zamani, fasahar zamani, fasahar zamani, fasahar zamani. Fasaha tamkar wuta ce, tana da amfani sosai, amma in ba a sarrafa ta da hankali ba, za ta iya ƙona rayuwa ƙurmus. Ku yi amfani da fasaha don gina rayuwarku ba don rusa ta ba. Nasir, wannan rayuwa ta kafa ba za ta yiwu a haka ba fa. A ce rayuwa babu makaranta, babu sana'a, ai rayuwa ba ta yi ba. To mama ya zan yi? Mutanen da ba su riga sun korin daga makarantar nan, gaba ɗaya sun lalata min future ɗina. Ko dai ka kori kanka, da ka mai da hankali ka yi tsaya ka yi karatun nan, ta tuni ka gama, ƙarshen ta ma da yanzu ka samu aiki kana yi. Wato kai na fahimce ka, ba ka zuwa gidan nan sai ka fahimci lokacin da mahaifiyarka ta soke tukunya, sai ka zo ka cika ƙoshi ka tashi ka tafi yawan banza da na wafi. Kuma kai ba wani tanadi da kake wa kanka, an sa ka a makaranta ka je kana shirme da hauka, ka jawo abin da har sai da aka kore ka daga makarantar nan. To amma ai ba ni kaɗai aka kora a makarantar nan ba, muna fa da yawa wanda suka kora. Ki da larfe min baki, kana nufin ni ban san abin da kai aka kore ka ba? An shiga ɗakin jarba ka je kai abin da bai dace ba, kai satar ansa aka kore ka, kuma dokar makaranta ce. Alhaji abu komai a hankali. Dan Allah ya ja ki da wannan magana, ba na son jin wannan magana. Wannan ɗana ne da shi nake magana. Nasir, ka buɗe kunnen ka sai ka ji ni. A baya na ciyar da kai, amma yanzu wallahi ba zan ci gaba da ciyar da kai ba. Kai ya zama na a ce kana ɗaukar nauyin mu, kana ci da mu, kana sha da mu, amma ka tsaya kana shiririta. To saboda haka wallahi ni na daina ci da kai. Nasir, kaga abin da nake gaya maka ko? Kaga maganar da nake maka? Ina kuma da zaka fara cin abinci zaka miƙe ka tafi. Na ƙoshi ne kawai. Nasir! Nasir! Kawan tsoro fa wallahi. Kai hakuri, ba ka gane ni ba ko? Amma na so da gane ka ne. Ina da tunanin fuskan na ina na santa. Ha babu cimina, muna haɗuwa da kai a cafeteria a biyu ke? Wallahi kuma sai da ka faɗa fa kuma sai na fara tuno abin nan. To ya rayuwa? Wallahi rayuwa to ga mun dai. Kuma a wani wuri kake aiki ne? Aiki a hannu wallahi ba na wani aiki yanzu. To ka gani kuma a iya fatan ke aiki. Amma ba damuwa insha Allah ka bani CV ɗinka, akwai mutane da insha Allah za a ba ma Allah da za a dace. An gaya ma gaskiya in fito maka a mutum babu wani karatu da na gama don wallahi mutanen nan korata suka yi. A garin ya ka ta faru? Tsautsayi da kaddara wallahi. Kai Allah ya kyauta, amma kaka damu, ba lallai sai ka karatu ba za ka samu aiki. Wasu ma ba su yi karatu, wasu sun yi karatu sun buɗe kamfanoni suna aiki a wasu gurare, wasu kuma ma ba su yi karatun ba amma suna iya. Ba kana da wayan hannu ba? A sosai ko ina da waya. Gata? Yanzu ga wasu number na sa maka. Akwai wata fasahar zamani da ake amfani da shi a yanzu. A sunanta Kamba. Zan tura ma za ka ga komai da komai ta WhatsApp yadda ake yi, za ka bi su. Insha Allah za ka kace. Lalle kuwa. Insha Allah kuwa zan yi kokari ne amfani da wannan abin da ka gaya min. Graphic design kace ko? Insha Allah. Canva. To shikenan. Allah da zan duba. Mutumina, ha kai bulbul abinka. Kanan kai autobendi kai fresh. Allah ka san mota na siya. Allah. Ruwa ne ya dan bata hanya na dan ajiye ta a waje. Na dan shigo nan wallahi. Allah har mota ka siya. To ya za a yi. Rayuwar a hankali ake binta. To Allah dai sa mu muna da wannan rabon. Insha Allah akwai rabo. Ai tunda aka zaɗa insha Allah akwai rabo. Ka kwashe mutumina. Shikenan. Sai mun yi magana. To ba da mu. Sai na Nagode. ka. Na gode.
Hello? Wannan abu ne ina ta gwadawa gaba ɗaya ƙi. Me ya kamata na yi? Ok, wannan layin farin layin na sama? Ok, to bari gwada yi. Ba damuwa, na gode sosai. Na gode. Collar. I can click and drag to move it around, which is another reason I love Canvas so much, is for the ease of this drag and drop editor. Then once I have an element in my design, I can see all of my options for editing that element up here in the top menu. So here when I have this element or this shape, stickers, photos, videos. So let's look at shapes. If I click see all, this is going to give me the entire shape section. So I've got lines and shapes here. And if I choose one to put on my design, it'll bring it over into my workspace, and then I can click and drag to enlarge this or to make it small. Yanzu kin ga wannan ko? Kai, wow, amma fa yayi kyau. Na gode. Yanzu wannan nawa yake? Wannan da yake sample ne. Wannan nayi ne saboda ki gani. Ki duba sosai ki gani idan akwai wani abu da yake bukata a ƙara miki akai sai a miki. Amma fa kowane ɗaya 500 zan miki. Kai kuma babu tsada, ka tura min da shi ta WhatsApp saboda in tallata maka shi ma wurin ƙawayena. Yayi kyau sosai. To shikenan ba damuwa. Ina godiya sosai. Amma za a iya printing din shi? Za a iya miki printing ban in kina so. To ba matsala, ka tura min sai ka tura min account number ka sai in tura maka har da kuɗin printing din. To shikenan, na gode sosai. Okay, to zan tura miki. Hi, sunana Mahmud Sharubutu. Okay sir. Na amshi number ka ne a wajen nan Jennifer. Okay. So akwai wani aikin design da nake so na baka ne sai da tanin da sample da gaskiya yayi kyau. Shi yasa na yi design dan dauke ka freelancing work. But I don't know if you can do it. Zan iya mai ranka daɗi sosai mako zan yi shi. Okay, to abin da za a yi shine za mu yi contract kai na wata 3 sannan ba kullum za ka riga yin ma aikin ba sai buƙatar hakan ta taso. Don haka kala ka tura mu account number ka da kuɗin da zan biya ka sai in fara baka deposit. To shikenan, ina godiya sosai insha Allah, kuma zan tura ma yanzu. Ba komai, aikai abokin kasuwanci ne domin ka zo da fasaha mai kyau. Na gode. You're welcome. Taɓe jan. Kaya masu kyau. Kai, kar ka zauna. A ina ka ɗauko kayan nan? Na ɗauko su kuma abba. In ba ɗauko su kai ba, sato su kai? Ai abba, duk abin da kaga ina yi da kayan da nake sakawa, duk abin da nake yi duk halak ɗina ne. Halak ɗinka? Kai, ni fa kwana biyu na fahimci kana sa wata irin sutura da ban san da su ba. Wa'annan suturin da kake sawa ina ka samu kuɗin da ka siyo su? Ai da sana'a graphic design da abokina ya koya min, kuma na bi online na ƙara koya. Da ita nake samun kuɗi, nake duk waɗannan abubuwan da nake yi. Suna application ɗin ma Canva. Kuma dadi, kai ne fa ka ce min na je na koyi sana'a. To kaga wannan abin da nake ta nusar da kai kenan. Ka mai da hankali ka zama mutum na gaske wanda za ka yi dogaro da kanka ba ka dogara da wani ba. Wannan na ji daɗi kuma zan fi kowa farin cikin wannan abin da na gani. Wannan kai daidai, Ubangiji Allah ma albarka. Hajiya? Wannan gaskiya ne. Allah ya baka albarka, mun gode. Sannan ba iya wannan ba, akwai wani abun kuma. To akwai kayan abinci da za a kawo anjima, dan na riga na biya kuɗin ma duka. To alhamdulillah, Ubangiji Allah ya saka ma da alheri, Allah ya biya ka. To, kai. Yanzu zan shiga ciki, zan je in shirya saboda akwai wani kamfani
suna jira na zan musu wani design. To yayi. To a fito lafiya. Oh Alhaji. Alhamdulillah. To dama ni kokarin da nake taimasa kenan. Ya daure ya zama mutumin da zai dinga dogaro da kansa ba wanda zai dogara da wai sai iyayensa sun masa ba. Haka ne. Alhamdulillah. To Allah mun gode maka. Kayan kuɗin masu tsada ne. Gaskiya to ni ina ganin wannan ba ni aka siyo ba. Haka ne.